a dangane da dambarwar kace na ce da ake ta yi a kan mulkin karɓa-karɓa tsakanin kudu da arewacin najeriya wanda malam muhammadu daura ke bayanin cewar babu maganar karɓa-karɓa dangane da mulkin da ake gudanarwa a najeriya a halin yanzu wani ɗaga mai girma shugaban ƙasa malam muhammadu buhari mai suna alhaji usaini daura ya ce wannan to magana ba za ta sabu ba dalili kuwa shine idan aka yi haka babu alkawari da aka yi da wani cewar ba za a yi hakan ba a baya dangane da hakan ga abin da alhaji usaini daura ke cewa dangane da waccan magana ko furici da malam muhammadu daura ya yi ko kuma mamman daura da ya yi a kafafen watsa labarai cewar waccan magana ba abin yadda ba ce. Sunana alhaji usaini alhamdulillah. Wannan kuma akwai wata magana da bahaushe ke cewa shiga sharo ba shanu. Ni abin da ni mamman daurawa na ne. Kuma daga 2022 da muka fara tafiyar siyasar Muhammadu Buhari abin da ya kai ranar da janar Buhari aka rantsar da shi a shugaban kasa mamman daura da taɓa participating ba. Idan ka tambaye shi menene sunan rumfarsa da yake jefa ƙuri'a bai sani ba. To, wannan mutumin ne zai gaya maka alƙawalika da muka yi da 'yan siyasa baya wuri. Ba su yadda ba ma za a yi, Allah ne. Ba su yadda ba ma za a yi, Allah ne. Saboda haka, ni gare ni ina mai a ra'ayina ina mai bashi shawara a kan haka. Siyasa ba sana'a ba ce, bai yi ta ba, bai san ta ba, bai iya ta ba. Ya bar 'yan siyasa. Buhari ne ya kamata ya fito ya ce shi ba zai karba ba, dan da shi suke alkawari ba da malaman ba. Kuma Najeriya Buhari ta zaba ba malaman ba. Kuma Yarbawa Buhari suka mara baya ba malaman ba. Saboda haka shi yasa da farko da ce maka shiga sharo ba shanu. Saboda haka ra'ayi ne nashi a zuciyar shi yana ganin haka ne fi dacewa a daina karba. Amma mu da muka san amfanin karba muka san ranar karba saboda babu wanda bai san cewa janaral ya yi tafiya siyasa ya yi takara so 1, 2, 3 sai a na hudu ne Allah bari har sai da ya kai ga ya fasa kuka ya haƙura saboda cin amana da yake gani. Allah ya ce bai yiwa aka sake zuwa aka yi haɗaka tsakanin mu da Yarabawa suka kawo gishiri muka kawo manda muka haɗu muka haɗa ƙarfi da ƙarfe kana muka iya kafa gwamnati a ƙasar Najeriya. Saboda haka batun wani ya fito ya ce ga ra'ayin shi karɓa ba halittaccen abu ba ne, ai asali ta ɗauko. Dr. Nnamdi Azikiwe shugaban ƙasa na farko da su Abubakar Tafawa Balewa su Sardauna sai da suka yi wannan haɗakar suka iya kwatan mulki bayan 1963 a Najeriya. So in asali ne ma wannan karba asali ta dako. Muka mara musu baya suka samu shugaban kasa muka samu prime minister. So da wani wanda bai san bai yi wannan sana'a ba bai san mahimmancin wannan irin wannan alƙawalin ba ko da baki ake yin shi ba a rubuce ba. Mu 'yan siyasa mu da muka santa muka ne da ta sana'a muke yin ta shekara kamar 20 da kusan wani abu muke bin 'yan siyasa muna gani har ta kai ga ta shigo cikin gidanmu muka yi tafiya ta shekara 18 yau a siyasa. To mu ba za mu iya aibata karba ba. In gaba da abada za a ci gaba da karba a Najeriya mu alhamdulillah idan mun ga amfanin karba. Da ba mu haɗin da wanda muka yi alkawalin karba ba banda wahala babu abin da muka yi a Najeriya. Sai da aka yi karba Allah ya taimake mu gurin mu ya cika, gurin mai gida ya cika. So wasu beneficiaries waɗanda su 'yan tanina ne bayan tanina ne suka zo su ne za su faɗi me za a yi gaba. Wannan kuskure ne. Muna ba da shawara ga manyan su duka ta muna magana Buhari abin da yake bukata
ya gama lafiya. Legacy da yake fatan ya bari, Allah ba shi ikon barin legacy. Ya yi bakin kokarin shi, wanda baya son shi ma ya san ya yi bakin kokarinsa. Saboda haka makusantansa da 'yan uwansa da aminansa muna jawo hankulansu gata da za su yi masa kafin ya taho gida nan da shekara 2 ko 3. To gatan da za su masa shi ne su raka shi da shawara da addu'a, kurin shi da ya dau alƙawarin duka a matsayin shi na dattijo ya iya cika alƙawarin da ya dauka. Wannan shi ne shawara da zan bada ga mu kuma matasa da muka taso. A daman za mu koyi da wasu ne, mu ma ai koyi da mu wata rana. Saboda idan ba mu gyara haka nan ba, ko muka yi correction na haka, babu ke da za a yi mu zama shugabannin gobe da. Ita wannan shi ne shawara da zan bada a bisa tsokaci da zan yi akan wannan, kuma ina wa jama'a fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya maimaita mana sallah da aka yi lafiya, soyayya da ake nuna min mahaifinmu, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Allah kuma ya fitar da shi kunya su, mu ma ya fitar da mu kunya su. Na gode kwarai da gaske, wannan shi ne bayan da zan yi.